Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Umma Kulsum Ahmad kuma ni ce facilitator ta Need da Deep Project ta jihar Jigawa. Kuma wannan Deep Project shiri ne da hukumar NITDA ta ƙasa tare da haɗin gwiwar Google suka ɗauki nauyin kawo wa matasanmu da ke cikin Najeriya. Sannan kuma a cikin ƙasa Najeriya akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu irin su Haptics Limited, Stimled Limited da Mind the Gap da suka haɗa gwiwa da wannan hukuma domin ganin shirin nan ya tabbata. A cikin wannan shiri za a gabatar muku da abin da ya shafi Digital Economy Employability Program, wato abubuwan da suka shafi digital na cigaban ƙasa da tattalin arziki. Sai kuma maƙasudin wannan shiri. A ƙarshen wannan shiri muna fatan kowanne da ya saurara ko kuma ya halarci physical training wato training na mutum da mutum a jihar su ko kuma a zone nasu, muna fatan a ƙarshen wannan shiri zai samu fahimtar kan menene digital economy, sannan kuma wani irin sana'o'i ne da kuma aikin yi da mutum zai iya samu a cikin fanni na kimiyya da fasaha, sannan kuma wani irin kayan aiki ne da mutum zai iya amfani da su wajen ganin ya cimma burinsa na aiki a wannan ɓangare na fasaha. Sannan kuma a cikin shirin dai ana sa ran duk wanda ya saurara zai fahimci abin da ake nufi da hanyoyin kasuwanci da kuma yadda za a bunƙasa kasuwanci. Sai abu na gaba, table of content, wato abin da wannan training ya ƙunsa. Na farko ya ƙunshi abin da muke kira digital economy. A ƙarƙashin wannan digital economy ɗin za a koyar da ku menene shi kanshi digital economy ɗin, menene amfaninsa, da kuma menene da menene suka haɗu suka ba da abin da ake kira digital economy. Sannan abu na biyu akwai digital marketing da Google Workspace tools. Digital marketing wato hanya ta zamani ta yaɗa ko tallata kasuwanci ta tsarin yanar gizo-gizo ko intanet. Sannan kuma Google Workspace tool wato kayan aiki da Google ta samar domin bunƙasa mana sana'o'inmu da ayyukan yinmu. Sai kuma abu na uku kuma wanda shi ne na ƙarshe da za mu koya a cikin wannan training shi ne branding da kuma LinkedIn optimization. Sannan kuma a ƙarƙashin branding da kuma LinkedIn optimization muna sa ran za mu yi jawabi akan abin da ake kira branding a kasuwanci. Sannan kuma mu yi bayani akan manhajar LinkedIn da kuma yadda mutum zai amfani da ita wurin cimma burin shi na ci gaban kasuwanci ko aikin yi ko kuma sana'a. Sai overview. Overview a nan ana magana ne akan shi kanshi digital economy ɗin. A nan sai suka ce digital economy wani abu ne da ya mamaye dukkan wata hulɗa ta rayuwarmu ta yau da gobe. Kusan kowane fanni na rayuwa in ka duba a yau za ka ga cewa akwai wannan harka ta intanet ɗin ta shafe shi. Misali a cikin kasuwancinmu za ka gani harkar intanet ta sa an samu raguwa na kuɗaɗen gudanar da kasuwancin. Sannan kuma yaɗuwar harkar intanet ɗin tare kuma da raguwar harkar kasuwanci, raguwar kuɗaɗen gurin kasuwanci da kuma ainihin ƙwarewar waɗannan fasahohi wurin taimakawa sun sa an samu ci gaba sosai a ɓangarori na ayyukan gwamnati da kuma ayyukan ƙungiyoyi ma masu zaman kansu. Wannan da wasu dalilan da yawa ya sa hukumar NITDA ta ga dacewar cewa ya kamata a kawo wa dukkanin matasanmu da ke gida da kuma waɗanda suke ma'aikata da 'yan makaranta da masu ƙaramar sana'a da babba domin samun ci gaba kuma a samu a yi gogayya da su a wannan fanni na ci gaban rayuwa. Yanzu kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kamar yadda na muku bayani za mu fara ne da abin da ake kira da wato digital economy. Menene digital economy? Digital economy, it's the economic activity that emanates from billions of online connections among people, businesses, data, devices da processes. A nan sai suka ce mana shi digital economy ya samo asali ne daga dubban hurɗoɗi da suke faruwa akan yanar gizo-gizo, wato hurɗoɗi da mutane suke yi a tsakaninsu
ko kuma na harkar kasuwanci wanda waɗannan hulɗoɗi suna yin su ne ta cikin wayoyinsu. Sannan kuma akwai wasu fasahohi da suke taimakawa wurin gudanar da waɗannan abubuwa. Sannan kuma akwai data, wato saƙon da ake aikawa ko da za ka aika ko a aiko maka. Wannan a taƙaice shi ne gajeren bayani akan abin da ake nufi da digital economy. Sai abu na gaba suka ce 3 major components of digital economy, rukunnan digital economy guda 3 ko kuma shika-shikan digital economy. Na farko sai aka ce infrastructure. Infrastructure abin da ya shafi harkar hardware da software da kuma waɗannan hikimomi ko fasahohi na yanar gizo-gizo da suke taimakawa wajen gudanar da waɗannan ma'amaloli. Sannan kuma akwai abin da ake kira human talent, wato ni da kai kenan masu ilimi akan abin da ya shafi harkar internet. Sai abu na biyu, rukuni na biyu kuma na digital economy shine e-business. Idan aka ce e-business muna maganar abin da ya shafi kasuwanci gaba ɗayan shi ɗungurungum daga farkon shi, wato gurin planning kenan, shirye-shirye da ƙaddamarwa da tallatawa da ƙirƙirar shi kan shi hajar siyarwar zuwa siyarwa da kuma ajiye record na abin da ake amfani. Sai suka ce a ƙarƙashin wannan rukuni kuma akwai abin da ake kira computer application, wato manhajoji da muke amfani da su akan kwamfutocinmu ko wayoyinmu. Sannan akwai online tools, kayan aiki da ake amfani da su akan yanar gizo-gizo da kuma digital platform, wato dandalai da waɗannan harkoki suke gudanuwa a kansu. Sai kuma a rukuni na ƙarshe wato e-commerce, wato abin da ake nufi da e-commerce siye da siyarwa amma akan yanar gizo-gizo. Wannan wata kalma ce da muka santa kuma muke amfani da ita a yau da kullum a ɓangaren harkar siyanmu da siyarwa. Wala'alla na kaya ne, kayan sawa ne, kayan abinci ne ko kuma wani sauran mu'amala da ta shafi rayuwa. Sai kuma benefits of digital economy, amfanin digital economy. Sai aka ce the digital economy is growing exponentially every year. Wato a nan sai ake bayani akan yadda shi ainihin digital economy ɗin yake girma, yana hauhawa kullum da kullum, yana ruɓanya, yana nunnunkuwa a cikin abubuwan da suka shafi rayuwarmu, musamman da shigowar wayoyin hannu da kuma manhajoji da suke kan wayoyin nan da suke taimaka mana gurin inganta mu'amalolinmu na yau da gobe. Wato suna inganta tattalin arziki na kan intanet. Sai aka ce kuma wace irin gudunmuwa shi digital economy ya kawo mana. Na farko akwai contribute to economic growth, wato ya taimaka wurin bunƙasa tattalin arziki. Na biyu expand business opportunity, ya faɗaɗa harkar kasuwanci, ya faɗaɗa ta, ya ba da damammaki da yawa. Sannan create new job, ya samar da ayyukan yi da yawa. Improves public services, ya bunƙasa harkar aikin gwamnati. Wala'alla abin da ya shafi ilimi ne ko kuma a ma'aikata ne masu zuwa office. Rise in e-commerce, ya kawo hauhawar siye da siyarwa. Digital delivery of goods and services, ya kawo ci gaba wajen isar da saƙo na kayayyaki ko hajoji da ake siyarwa ta hanyar intanet. Sannan transparency, ya kawo mana gaskiya a cikin al'amuranmu da suka shafi mu'amalarmu ta yau da kullum. Sai aka ce do you know digital economy can bring shared prosperity and reduce poverty? Ko kun san cewa digital economy zai iya kawo yaɗuwar arziki da raguwar talauci? A cikin haka aka ce digital economy ya kawo abin da ake kira da inclusive growth, wato ci gaba a al'umma na bai ɗaya. Wato shi digital economy baya zaɓe ko mace ko namiji ko fari ko baƙi ko babba ko yaro, duk wanda ya so zai amfani da shi kuma zai samu ci gaba ta hanyar shi. Sannan sai aka sake maimaita poverty reduction, wato raguwar talauci. Sannan aka ce jobs, wato samar da ayyukan yi. Then efficiency, abu na ƙarshe kuma anan sai aka ce efficiency, wato gogewa a ɓangaren aiki ko kasuwanci ko kuma na sana'a. Sannan sai aka ce saboda samuwar digital economy sai aka samu abin da ake kira da digital government, wato gwamnati ta kan yanar gizo-gizo, da kuma abin da muke kira digital citizens,
wato 'yan ƙasa ni da kai waɗanda muka zama mu ma masu amfani da intanet. Sannan digital private sector, ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda suke su ma suna aiki a kan intanet. A cikin haka dai muka samu abin da ake kira digital finance wato DeFi, ko abin da ake kira kamar misalin 'yan crypto da su 'yan Binance da abin da yawan mu muka fahimta da kuɗi na yanar gizo-gizo. Sai kuma digital entrepreneur, 'yan kasuwa na yanar gizo-gizo. Akwai digital platforms, dandali na gudanar da wannan harkoki a kan intanet. Sai kuma digital infrastructure, fasahohi ko tsare-tsare na gudanar da ayyukan mu'amalolinmu na yau da gobe a kan yanar gizo-gizo. Da digital skills, wato skill ko kimiyya ko fasaha da muke da shi, ko wata hazaƙa ta gudanar da wani aiki amma a kan yanar gizo. A cikin haka muka samu digital culture, wato al'ada ta yanar gizo-gizo, digital health, harkar lafiya a kan yanar gizo-gizo, digital transport, harkar zirga-zirga ta kan yanar gizo-gizo, digital energy, harkar lantarki ta yanar gizo-gizo. Akwai smart energy. Sannan kuma akwai smart agriculture, wato harkar noma, kiwo da noma na zamani. Sannan akwai e-commerce, siye da siyarwa a kan yanar gizo-gizo. Sannan akwai industry 4.0, wato masana'antu na 21st century kenan, na ƙarni na 21, waɗanda suke amfani da kimiyya da fasahohi na zamani. A yau a nan za mu dakata a cikin shirin namu ko a cikin training ɗinmu na NITDA Deep Project, wanda hukumar NITDA ta ɗauki nauyin kawo muku. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan tasha tamu. Na gode.